sannan da tsakar dare da zaka je yana hira yana kyalkyala dariya da wa ike, saboda da al'amarin yana da wahala amma yanzu yayi sauki. A da duk wanda zai zo ya tsaya kofar gidanka dan ya yaudari yarka kana zuwa zaka kore shi ko, to yanzu da ya haɗu da yarinya sai mata kan waya sai bata lamba sai ce ta kira shi, tana kiran shi sai rike wannan lamba. Kana nan zaune dattijo kayi rawani da babban riga kana ta zikiri da carbi a kofar gida, madadin ya zo ya tsaya ko a text zai turo ya zo ya wuce ta gabanka ya shiga cikin gidan. Haka ne ko ba haka ba? An gama da kai da carbinka ba ku da amfani. Saboda haka ku tsaya ku yi check and balance game da 'ya'yanku ina suka samu waya. Sannan talbijin da ka kawo ka girke a falo 'ya'ya suke kallo, me suke kallo, a ina suke samu kasusuwa. Sannan in ba ka gida me ake yi, ka rinka dawowar fuji'a a gida ba a shirya ba, an san sai karfe 6 kake dawowa sai a ganka 11 na rana, lafiya ka ce a lafiya lau kayan mantuwa ne. Haka siddan ka fuska jakar ɗanka ka zazzage ta me ke cikinta, haka siddan ba ce mishi za ka yi to yau zan zo bincika jakarka ba. Ina in FCC suka ce za su zo jihar nan yanzu ba shirya za a yi ba, kowa ya zauna da carbi yana la haula wala quwwata illa billah, amma dira suke yi, ana dira sai a samu wani ya fara lissafi sai a ce kawo su, ina saura, ba haka ake yi ba. Saboda haka kai ma gari na wayewa ɗanka zai je makaranta sai ka fusga jakar sai ka buɗe ta sai ka zazzage, sai ka ga abubuwan rashin gaskiya. Haka siddan ka fada ɗakin yarka, kana fada sai ka ce ina jakunkunan ki kawo, sai ka zazzage ka ce fita, ka ɗaga katifar ko ina ka bincike. Wallahi sai ka yi haka. Shine kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai Allah ya tambaye ka game da yarka, game da ɗanka, game da handset, game da bidiyo, game da kaza, game da kaza. Amma wallahi tallahi kana tunanin a ku masu kuɗi ne, ka sa satellite, ka sa kaza, ka sa kaza. Wallahi kana nan jahannama ka tana gidanka, sallarka da azumi ba za su amfana ba saboda wannan barnar. Jama'a nasiha ta kenan, wassalamu alaikum.